yasa ko ga kusan shekaru 50 da so gabata Ka'aba tana da mimbarai guda 4. Akwai mimbarin Malikiya, akwai na Hanafiya, akwai na Hanabila, akwai na Shafi'iyya. Kowa baya bin kowa sallah. Amma lokacin da daula ta kafa a Saudiya a ƙarƙashin irin wannan da'awar tamu wadda sarki Abdulaziz dan Abdulrahman ya kafa uban su Fahad, sai aka gusar da wannan, aka bar mimbari kwaya ɗaya a jikin Ka'aba. A filin Arafa ya zama mimbari kwaya ɗaya ne. Kenan an dawo wa da musulmi tunaninsu irin yadda yake a zamanin annabi, domin a zamanin annabi sallallahu alaihi wa sallama mimbari ɗaya ne a gaban Ka'aba. Duk musulmi in ya zo zai bi sallah. A filin Arafa mimbari ɗaya ne rak na ainihin Arafa. Haka duk inda aka je mimbari